Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takaitattun labarai daga shafin Hutu Dole mai karantawa Ahmad. Labarin na farko na cewa shugaban kasar Najeriya Muhammadu Buhari zai shilla zuwa kasar Liberia domin ta kasar murnar zagayowar ranar samun yancinta karo na 157, yayin da kuma shugaban kasar zai bayani akan matsalolin tsaron da kasar Najeriya ke fama da shi da ma Afirka baki daya. Sai kuma za mu cewa kungiyar da ke kare haƙƙin bil'adama ta Faruwa ta umarci shugaban ƙasar Najeriya cewa ya gaggauta sauke gaba ɗaya hafsoshin tsaron Najeriya domin sun kasa magance matsalolin tsaron da ƙasa ke fama da shi, sannan kuma ta buƙaci cewa ya kama gaba ɗaya masu tsaron gidan kurkuku na Kuje saboda sun kasa kare mutanen da ke ciki yayin da 'yan daba suka kawo hari. Dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi ya bayyana cewa shi ba zai taɓa janye wa tsohon ubangidansa ba wato Atiku Abubakar dan takarar jam'iyyar PDP, inda ya ce kowa ya tsaya wannan takarar ne domin ya samu nasara, kuma shi yana da yakinin cewa shi ne zai nasara lashe wannan zaben, sannan babu wata saddabarar da Atiku zai amfani da shi ya doke shi a zaben shekarar 2023. Inda shugaban kungiyar masu tuka keke napep da kuma babura a Najeriya wato wanda aka fi sani da Okada kenan ya bayyana cewa idan har gwamnatin tarayya ta dakatar da tuka babura a Najeriya to tabbas mutane sama da miliyan 14 za su fada cikin bakin talauci, domin yawancin masu baburan nan sun dogara da shi ne suna ciyar da iyalansu sannan kuma su samu abin kashewa a hannayensu. Labarin na gaba yana cewa 'yan bindiga sun kai wa sojoji harin kwanton bauna a babban birnin tarayya Abuja yayin da suke dawowa daga makarantar lauyoyi ta Buhari bayan makarantar ta nemi agajin gaggawa a wurin rundunar sojin cewa 'yan bindiga sun tura musu wasiƙa kwanan za su kawo musu hari, yayin da kuma 'yan bindigar da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasar jihar Kaduna suka sako mutane 3 a cikinsu bayan sun lallasa su ranar Litinin a sabon bidiyon da suka saki. Biyo bayan zanga-zangar da iyalan mutanen suka gudanar a ma'aikatan sufuri ranar Litinin, inda suka buƙaci gwamnatin shugaba Buhari cewa don Allah ta taimaka ta ceto musu 'yan uwansu wanda suke shan azaba a hannun 'yan bindiga. Gwamnan jihar Benue wato Samuel Otom ya ciki gwamnatin shugaba Buhari, ya ce ta gaza kare rayukan al'ummar Najeriya, inda ya ce na musamman ake hayo 'yan bindiga daga ƙasar Afghanistan domin su zo su tare da hankalin al'ummar Najeriya. Ya bayyana hakan ne yayin da yake ganawa da manema labarai a ranar Litinin biyo bayan sabon faifayin da 'yan bindiga suka saki suna lallasa mutanen da suka yi garkuwa da su a jirgin ƙasar jihar Kaduna, yayin da a babban birnin tarayya Abuja ranar Litinin 'yan shi'a suka gudanar da zanga-zangar lumana cewa gwamnatin Buhari ta baiwa shugabansu wato alzarzaki da matarsa fasfo domin su samu damar fita waje neman lafiya. Yayin da zamu yi cewa hukumar da ke bayar da agajin gaggawa a jihar Kano ta ziyarci karamar hukumar Danbatta biyo bayan ruwa mai karfin gaske da aka yi a karamar hukumar wanda ya sanadiyar rayuwar mata guda, sannan kuma mutane da yawa suka jigata, gidaje sama da 70 suka lalace. Hukumar ta ba su tallafi sannan ta ce gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da lura da rayukan al'ummar ta baki daya. A jihar Ondo za mu yi cewa wasu tsagirin 'yan bindiga sun kai hari ofishin 'yan sanda inda suka kashe babban inspector a ofishin yayin da suke musayar wuta da su. Domin samun labarai da dumudumin su kuma akai-akai sai ku ziyarci shafinmu na Hutu Dole, kuma kada ku manta ku danna mana like da alamar garawa. Mun gode.